ko tun da yake su humai ne, Allah bari mu ga masa wata kalma kwara daya mai wasu su dauke ta don ka sani. Duk wani mutumin da ake ce mishi shi'a, in dai shi shi'i din ne, to ba yadda za a yi je kashe mutum, ba yadda za a yi je kashe mutum, saboda kisa koda na shari'a ne wanda shari'a ta yadda, a wurinmu zartar da kisa din sai mujtahidi. Mujtahidi shine wanda ake ce ma ayatullah, to kuma iyakan samu duk faɗin Najeriya ba mujtahidi ko ƙwararre. Wato in ta kai maza a hori mutum har jini ya fito, ko da ba kashe shi za a yi ba, ittifaqan a mazhaban shi'a, ittifaqan ba wanda ke da ikon yi wannan sai mujtahidi. Wannan ko da ba kisa bane. To ta ina ne zaka tunanin wani shi'a zai je kashe wani? Ko da suke ta shirmin su wayannan suke kiro suka ce su wani alƙa'ida su waye suka ce kungiyoyin yan ta'ala, ai ba su taba tunanin su ko kirkiro su ce na shi'a bane, ba su da na shi'a ko guda daya, tunda sun san cewa ba zai yi wani shi iya je kisan kai ba, saboda sai da izinin mujtahidi, kuma ba zai yi su sami mujtahidi ya zama dan ta'adda ba kuma za su iya kirkiro mujtahidi ba. Saboda haka duk ko da suke yayin cewa dan ta'adda in ka lura a tarihi ba dan ta'addan shi'a sam. Ko da wai ba za ka taɓa tsammanin wani shi'i zai je ya kashe wani, ballantana wato wani ina mana batun cewa ba da izinin ai kisa bisa shari'a nake nufi, amma ba kisan kawai ba, kisa haka kawai sunan shi kisan kai, wanda da hukuncin alqur'ani Allah ta'ala yake cewa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Wanda duk ya kashe mumini da gangan, sakamakonsa jahannama, kuma Allah ya yi fushi da shi, ya tsine masa, ya yi masa tanajin babban azaba. Saboda haka wannan jihaz ɗin da suke yi, wanda ga sunan har yanzu ba su gushe ba suna yi, kamar a Jos suna ta irin wannan, sai su je su ce bam ya tashi a coci, suna yin wannan sai su farma unguwar musulmi, ana a cewa kirista suka mai da martani. To ban sani ba ko akwai kirista da al'ingiza shi wannan, amma don ka sani ko da hujja hankali, in kana da hankali, inda gaske ne wani ya je kisan kai ai crime ne ko laifi ne, me ya kamata a yi? Sai a zakulo wanda ya kisan kan a kashe shi, a yi masa hukunci. Amma ba da kai da iko ka ce don mutumin gari kaza ya yi kisa a je a kashe duk ɗan garin da aka samu, ko duk ɗan ƙabila kaza ya kisa a je a ce a kashe duk ɗan ƙabila, ko mai addini kaza ya yi kisa a je a kashe duk masu addini, ko mai ɗan mazhaba kaza ko ɗan ɗariƙa kaza ko ɗan ƙungiya kaza ya yi kisa a je a kashe duk 'yan mazhaban ko 'yan ɗariƙan ko 'yan ƙungiya. Zai zama wani laifi akan wani laifi, domin ainihin wani mai ɗaukan nauyi bai ɗaukan nauyin wani, la ta zurwa zuratun wazar ukura, da ba duk ɗin ƙur'ani. Bayan da za a yi, in ma da gaske ne wani ya yi kisan kai ɗin ne, to ai wanda ya kisan kan za a nemo ko? Ya za a yi ka ce ainihin wai 'yan masu addini kaza ne suka yi kisa, saboda haka zai ka sami duk mai wannan addinin ka farshi mashi da kisa, me kai kenan? In kisan ne da gaske, da yake su sun ɗauka shi kenan da hanyar da kenan, kullum pretext suke nema, ya za wani abu za su yi su farma shi a da kisa, kawai abinda suke nema kenan. Saboda haka kullum tunanin su kenan, mene ya za mu yi ne sai mu fake da wannan sai mu farma shi a da kisa.